Yawwa, salamu alaikum. Malam Sehu, yau ni zaki kasa kaya? Wallahi tallahi yau ni zan fara. Kaga yayan nan? Ai wa'annan yaran Allah musu albarka. Su suka hada kuɗi suka yi karo suka hada min wannan kayan wallahi. Yayi kyau. Allah ya sanya albarka. Amin. To wai sai me daga kallo? Daga kallon sai me? Kallo baya cin jiki, dan da yana cin jiki billahi lazi ba jiki ba nama ba, har kashin mu da ya dade da bushewa da karewa. Alhaji Shehu wallahi ka gode wa Allah. Bare da Allah ya sa aka yinwa halin kowa ya fito. To ai ka san Bahaushe yana cewa in jiki da ku ya fi kunne dauka, ya fi kunne ji. Duk ba gashi nan ba masu bakin iyaye duk sun watse sun bar mu. Ai gwanda da Allah ya sa hakan ta faru. Da ai duk abin da aka yi kowace mai taushin kafa da waye mai bakin iyaye sai ta yayo kafa ta taho wajenka kuma ka sauke ta anan kai ne kadai zaka sauke ta ke kuma kin san gaskiya kwarkwasa sai dannewa ki shiru kaga shi fa arziki kashi ne in ka taka shi to mu ba taka shi muka yi ba har wanka muka yi da shi kai ka san haɗin waya baba Shehu duk abin da aka gaya mai ba ɗauka zai ba dai ya ji amma ba zai ɗauka ba don haka kawai ka rabu da shi ai ni fa ni ce muku ba abin da zan ce muku sai dai godiya ku Allah ya gode wa Allah da isa akai walƙiya kayan kowa ya fito wallahi yanzu ina za a aje maka kayan ga guri ku shigo min da shiga guri can ku dan shiga ji duro can ni yo ba nan ni ba nan gurin nan zaki ke zai ci miki mutunci oriya kwata oriya baki oriya kini ita nake ku da kuka saba muku abun nan ba ita nake oriya kwata oriya kini Malam Sehu bana so kinga oriya kwata oriya baki wallahi tuba da kiwobi na a ƙarfin kwan gida na maganin kuka na ku hakuri rumfata mace sai dai hakuri ai hakurin ake ai mun saba hakuri da amma aka taɓa mun fi gudawa oriya kwata oriya baki ko oriya dan gurungun ne ni nan bakin magana ne ai shi ne ce oriya kwata oriya baki